Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyon zan koya muku ne yadda za ku kare WhatsApp account ɗinku daga hacking. Mafi yawan mutanenmu a yanzu ana iya hacking ɗin WhatsApp account ɗinsu su rasa da ya aka hakan ta faru. To ga hanya mafi kyau da zaka kare WhatsApp account ɗinka daga hacking. Idan har kai amfani da wannan hanyar da zan nuna ma, babu wani haka da ya isa ya ma hacking ɗin WhatsApp account ɗinka. Shi wannan abu da zan nuna muku mukulli ne da ake sa WhatsApp ta ciki, kamar ka shiga ta cikin ka sa sakata ta ciki, kaga in wani ya zo ba yadda za a yi ya buɗe shi ta waje, domin already ka sawo sakata ne ta ciki. To misali, idan ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, ya buɗe maka kamar haka, kowa ya san nan wajen chat ne. To abin da za ka yi shine za ka taɓa alamun menu option na WhatsApp nan sama kenan, ga wani ɗigo-ɗigo nan guda 3 kenan. Idan ka taɓa kamar haka, daga nan sai ka shiga setting. Daga setting sai ka taɓa account na farko kenan a setting. Daga nan bayan ka shigo account kamar yadda kuke gani haka, gashi nan security notification, two factor authenticator na biyu shine za ku shiga two step verification. Daga zarar ka shige shi kamar haka, za su buƙaci ka danna turn on, gashi nan ƙasa. Daga zarar ka taɓa haka, za su buƙaci ka da ka sa fin guda 6. Wannan fin ɗin a lura sosai wajen sawa, za ka sa fin ne wanda ba za ka taɓa manta da shi ba, domin za a iya tambayar ka a kodayaushe yayin da kai losing waya ko kana so kai login WhatsApp ɗinka a wata wayar, to dole sai ka sa wannan fin ɗin naka tukunna WhatsApp ɗin zai buɗe. Ko da ku an turo OTP akan line ka, wannan WhatsApp ɗin ba zai buɗe ba, dole sai ka sa wannan fin ɗin da za ka sa. So za ka sa fin ɗin da ba za ka manta da shi ba ne, amma ku ka manta akwai yanda za ka yi ka forgetting. Shine yanzu dai wajen sawar dai za mu fara nunawa. Ala misali, kamar yanzu zan sa pin dina, gashi nan na sa 1 2 3 4 5 6, gashi nan misali za su ce confirming pin, za ka kuma yin confirming pin din da ka sa musu. Daga nan za su buƙaci da ka sa musu email address ɗinka, adding an email so you can receive your pin if you forget it. Za ka iya sa email ɗinka, saboda idan ka manta wannan pin ɗin za ka iya amfani da email ɗin kai forgetting. Idan kuma kana ganin ba za ka iya manta da wannan pin ɗin ba, za ka iya yin skip, ba sai ka sa email ɗin ba. Idan kuma kana ganin sai ka sa, za ka iya sawa saboda tsaro. Za ka iya sa email ɗinka kamar haka yadda kuka gani. Idan kuma skip za ka yi, gashi nan skip, kana danna alamun skip, gashi nan apply setting, gashi nan two factor authenticator ya hau ba tare da ka sa email ba. Ma'ana wannan babu dama kayar setting ɗinsa. Kaga yanzu wannan ba yadda za a yi ma hacking ɗin account ɗinka, domin dole bayan an hau account ɗin sai ka sa two step verification pin kamar dai haka ya dauke gani, gashi nan nasa. To duk login yanzu in za ka hau haka misali, kaga yanzu na fita, shi wannan pin ɗin ba zai yi apply ba, a sai wani lokaci zuwa lokaci, ko kuma idan ka yi login a sabuwar waya, ka gane, ko kuma ka goge WhatsApp ɗinka ka yi download ɗin wani, za ka yi login, first login da za ka yi signing in kenan ko log in. To shine za su tambaye ka da two step verification pin ɗinka, dole sai ka sa. Idan har baka sa wannan pin ɗin ba, to WhatsApp ɗinka ba zai buɗe ba, ko da ku an turo ma OTP na WhatsApp cikin layin ka. To wannan ita ce hanya mafi kyau da ake amfani da ita wajen kare WhatsApp account daga hacking. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.